ina waɗanda suke tunanin za su iya karawa da ni. Na fi ki daraja. Ke da aka samar da ke ta jinsin aljani. Sama rikito, ƙasa rikito, ne wallahi ran shiga yan bori. Dare dubu, shirin kamfanin G Hausa Movies, shirin da babu kamar sa a duniyar shirin fina-finan Kannywood. Dare dubu mai haskaka rana dubu. Ko dai mutum ya asara hankalinsa, ko mutum ya asara imaninsa. Ina gane ka, ba mutunci ne da kai ba. Ko mutum ya asara lafiyarsa. Mutum da ci ubansa. Dare dubu labari ne mai cike da abin mamaki gami da ban al'ajabi. Olomi ne a garin nan ba abin da nake in banda noma sai katin Qur'ani. Musu ba mu gani. Dare dubu. Na rantse da sarkin da ya busan numfashi. Ina miki gargadi da ki fita sabgar Bilkisu. Matsawar Bilkisu suka kulla halaka da aljini Dare dubu, to sai na shafa labarin rayuwarta. Duniya ina son shaida. Labarin Dare dubu ke gabatar muku da matashiyar jaruma mai salon haskawa Bilkisu. Lokaci yayi da zan shafa labarin Dare dubu. Duk wata nasara da mahaifinki ya samu ya same ta ne da haɗin kanmu. Dare dubu mai haskaka rana dubu. An samu wasu daga cikin jarumai mayaka suna ƙaryata wulayar mahaifin. Ki ɗauke ni ki mai da ni duniya da na saba rayuwa. Wannan mashin sai ya tasiri a kai. Dare dubu mai haskaka rana dubu.